official dambi. Agan ni agan ki, burina haka nan ne. Rayuwa ta soyayya na so ki gane usiri ne. Ina mararin ki, ina ra'ayin ki, matsayin ki daban a zuciyata zan so ki gane wannan soyayya. Soyayya da daɗi, kar ki bar ni na sha wuya, share kuka na idaniya. Niki kaɗai ce sarauniya, wacce dan kira gimbiya. Kina min kawarwarniya, ba dan gida ba ba dukiya, ba dan kyawo ba zinariya. Kuma ta ce da ni ɗaya, da kin guje ni to na bano, da kaina kawai na tsano. Ko da za a ta maganganu, ba zai sa in guje ki ba. Sugar makiya karki ɗau, ko da sun haka karki hau. Ni ko sun gwada zana kau, domin ke kawai gimbiya. Ga wani labari mai daɗi, ga wani labari. In dai ba ke kaɗai ba ban san wata ba, ga wani labari. Ki min halaccin da ba zan ki tuna baya ba, ga wani labari. Kuma da'irar kini sam ba za na ƙaura ba, ga wani labari. Mai daɗi ki buɗe kunne kin ji gwanata. Hai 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 hai. Ya san ki ya rikitar da ni, ciwon da baya jin magani. Cikin masoyan kisa da ni, da Allah kuma karkiya da ni, karkiya da ni. Ya sahibata kauna, ya sirrin ruhina. Ni ba ni in babu ke, inda kike ina fake. Ciwon so fitar sassake, ko tufa ki rake. A bar ni nan inda kike, fadar ki nan zan fake. Zauna lafiya gwana, matsayin ki ba zan ki ambata ba. A idan kin kaso ni baby, ai zurin ba ta ci zurin ba. Idan kin ka bar ni lalle, ban san inda za na je ba. To da wuri ki bani dama, ki bani dama. Official